Hala madre, hala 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 madre, ce hala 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 madre, wai ina kuke in riyan madre, riyan madre da ku za a je, madarar kwallo gida ko waje, cikakken cin kullum za a je. Da su mun fi su mummi a gaban su yan basa yan Manchester zidan ne dodon su yan baya mu ne ci kusa za mu kama Juventus hala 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 madrid hala madrid hala madrid hala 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 madrid ce hala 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 akwai Gareth Bale kai hari ragarsu, akwai Benzema mai yanka yan bayansu, Luka Modric wanda ya dame su, Toni Kroos shine wani gun fasi, akwai Casemiro namu sarkin aiki, akwai Marcelo in ya ja zai yanke su, Dani Carvajal shi yake ta kurosin, Rafa Varane ya cike a gabansu, Sergio Ramos wannan shi ne kaftin, mai mincin karshe muna da mincin Ramos, mai alhajin bawa mai taimako mai aiki, kaftin namu shi ke shigar da petition, mai alhajin bawa ina gwanin direction, da an yi crossing a take zahiri action, a extra time ya dauke mana tension, babban gola mai tsari ragarmu, Kela Navas bai barin su su ci mu, cikin yan benci mun siyar da Danilo, ai ya iya kwallo amma akwai shi da zulu, mun karbi kudin mu can mun gyala da nina, isko isko ga isko disco, sarkin yanka isko ba shi da sako, akwai Asensio mai yanki soko, da Lucas Vazquez mai jansa a loko, akwai Kovacic ma shi ya yanki Pogba, ya yanki Pique ai asiyan shi da riba, mun siyo Llorente za mu kwashe riba, Sablas ya zo wancan na Real Betis, akwai kuma Tio mai kabarin Marcelo, akwai mu da Nacho sannan akwai Vallejo, akwai kuma Kiko wannan dogon gola, hala Madrid hala Madrid hala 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 Madrid. Camino a Cibeles y ahí en Cibeles.